Bismillahir Rahmanir Rahim. Kamar yadda ƴan uwa suka sani, wanda ya bada sallan Juma'a yau sunan shi Sheikh Imam Khalid Abu Talib Ash'al Sheikh. Wannan shi ya bada huduba, kuma ga kaɗan daga cikin fassara abin da ya gabatar a yau. Bayan ya fara da cewa godiya ta tabbata ga Allah wanda ya samar da halittar shi, ya kuma mai baiwa, mai iko, mai komai, tsira da amincin Allah su tabbata ga fiyayyen halitta wanda aka aiko shi da marahama ga talikai ga baki daya. Bayan ya kare wannan, yana gabatar da cewa godiya ta tabbata ma Ubangiji wanda ya baiwa alhazai dama suka halarci wannan kasa mai tsarki, suka je wurare mafifitan wurare na tarihi masu albarka, suka samu, suka yi tawafi, suka yi sa'ayi, suka je Arafat, har suka kammala dukkan ayyukan su na ibada cikin koshin lafiya da zaman lafiya, ba tare da hitina ko hayaniya ko tashin hankali ba. Saboda haka ya kuma hajjata, babu shakka al'amarin Allah al'amari ne na miƙa wuya, al'amari ne na yadda, al'amari ne da ya kamata mutum ya sadaukar da rayuwar shi, ya amince, ya zartar da abin da Allah da manzo suka zartas. Kuna iya dubawa ku ga abin da ya faru ga waɗannan badadun Allah guda biyu, Annabi Ibrahim da kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam, waɗanda su ne suka samar da kira akan mutane na duniya gaba ɗaya don su zo a wannan ƙasa domin su zo su yi aikin haji. Kuma mutane sun karɓa kira ko ina gabas da yamma. Ya ishe ku dalili da kuma aya wadda za ku gane al'amarin Allah miƙa wuya ne. Annabi Ibrahim da kanshi alaihi salatu wassalam ya ɗauko iyalinsa, ya ɗauko matarsa Hajar tare da ɗan cikinsa Ismail, ya kawo su nan dab da wannan ɗaki na Ka'aba, ya kawo su nan ya aje, babu mutane, babu dabbobi, babu tsuntsaye, babu abinci, babu ruwa, amma hakanan suka yi da su zauna. Har ma matan nan tana tambaya Annabi Ibrahim cewa, ka ajiye mu inda babu abinci, babu abin sha, babu mutane, babu ma dabbobi ko tsuntsaye, babu kowa. Yana kyale ta saboda da'a ga Allah. Ta ce da shi, Allah ne ya umarce ka da ka yi wannan? Ya ce na'am. Shi ta kuma tana cewa, lalle ko idan Allah ne ya ce a yi abu, to ba zai tozata mu ba, zai kunyata mu ba, don haka za mu yarda da hukuncin Allah. Haka suka zauna har tarihi ya tabbatar da aukuwa wannan gari ya samar da jama'a da halittu daga duniya daban-daban. Al'amarin musulunci ya kuma hajjata, al'amari ne na sallamawa. Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam, Allah ya umarce shi da ya layya da ɗansa. Haka nan duk da zaman yaro ƙarami ya yarda a yanka shi, mahaifinsa kuma duk da zaman shi ne ɗan da aka gare shi kurum a duniya, ya amince ya yi ɗa'a ga Allah shi yanka ɗan. Amma kuma Allah ya fanshi wannan yaro, saboda haka ya kuma hajjata. Muna kira gare ku gaba ɗaya, kada ku zama masu jayayya ga shari'a, ku zama masu miƙa wuya, ku zama masu ɗa'a, ku zama masu, kada ku zama masu ƙirƙiro abinda Allah da manzo ba su zo da shi ba. Wannan shi ne tushen kuskure, shi zai sanya tawaye ga ainihi abinda ya shafi biyayya da kuma miƙa wuya gaba ɗaya. Kamar yadda Allah yake ce ma Annabi, na rantse ina rantsuwa da, ma'ana ka barta nan, ba sai na rantsuwa da Ubangijinka ba, ko kuma ina rantsuwa da Ubangijinka, ba za su zama musulmin ƙwarai ba sai sun miƙa wuya ga abin da ka yi hukunci, su yadda, su amince, ba tare da ainihi jayayya ba. Ya kuma hajjata, bayan addu'o'i da muke yi maku, da kammala ku yi muku murna, da kammala wannan ibada ta aikin haji, lallai ne ana fatan ku koma gidajenku kuna masu biyayya, masu son juna, masu son addini, masu kiyaye doka. Wannan shine alama cewa Allah ya karbi aikin hajin ku ga baki daya. Kamar yadda kuka sani, Annabi mu shine fiyayyen annabi, shine fiyayyen manzo a bakin duniya ga baki daya. Gare shi aka koyi waɗannan abubuwa, don haka kuna da kyakkyawan koyi gare da waɗanda suka zauna tare da shi, musamman Abubakarin Siddiq da Umar bin Khattab da Usman bin Affan da kuma uban tawaye guda biyu, Hassan da Husaini, shine Ali bin Abi Talib radiyallahu anhum, waɗanda sun yi biyayya, sun miƙa wuya, sun taimaki addini, sun sallama ma hukuncin Allah da na manzon tsira su tabbata a gare shi. Ma haka ya kuwa mahajjata,
muna muku fata alheri, muna kuma kira gare ku ku sani cewa bai yiwa, bai zama daidai ga wanda ya tsayu ga magana Allah dare da rana, yana aiki da ita, yana mika wuya kama wanda ya fandare madoka Allah. Saboda haka muna fatan za ku zama masu biyayya, za ku zama masu da'a, za ku zama masu kaunar juna. A ƙarshe muna addu'a Allah ya sanya ya mu musulmin Suriya da wanda ake yakar su, da musulmin Palestine, da dukkan musulmi na duniya gabaki daya. Allah ya maishe ku gidajen ku lafiya, Allah ya karbi ibada mu, Allah ya zaunar da mu lafiya, Allah ya taimaki shugaban kasar mu, Allah ya kara masa lafiya, ya tabbatar da shi ga tsaida doka, ya tabbatar da shi ga hana abinda Allah ya hana, yayi mai kyakkyawan karshe. Allah ya dada mu, an ubangiji yana umurtar ku da yima annabin ku salati. Muna roƙon Allah ya muna kira gare ku da ku yi salati ga tsira da aminci ga annabin rahama, shine liman ya rufe da shi, shine takaitaccen fassaran huduba a yau wanda aka yi ta kacau, kai huduban farko da huduba na biyu akan mahajjata gaba daya, da kuma kira gare su su zama masu mika wuya ba da jayayya ba, da zaben musu aqida sunna ita ce mafificiyar aqida wanda za ta kubutar da su daga rikice-rikice da nadama da inda na sani gabaki daya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.